Malamin addinin Musulunci Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye aiki daga shugabancin hukumar Hisba ta jihar Kano tun bayan sakin Murja Ibrahim Kunya da aka yi daga gidan gyaran hali. Shehin malamin da na farko dai shine shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano wacce ta sanar da kama Murja Ibrahim Kunya tare da tura ta kotu a yayin da kotu ta tura ta zuwa gidan gyaran hali. Sai dai daga baya an samu wani labari da ke bayyana cewa an lallaɓa an saki Murja Ibrahim Kunya ba tare da sanin kowa ba, lamarin da ya ɓata wa shehin malamin rai wanda ya sanar da ajiye muƙamin shugabancin hukumar Hisba ta jihar Kano a yau Litinin. To sai dai al'umma a jihar Kano na ci gaba da cece-kuce kan rahoton da ke nuna fitacciyar 'yar TikTok ɗin na Murja Ibrahim Kunya da a bayan nan kotu ta sake ta zuwa gidan gyaran hali ta fice daga gidan ba tare da sanin kowa ba. A makon da ya gabata ne kotun shari'ar musulunci da ke Gama ta bayar da umarnin a tsare Murja a gidan gyaran hali na Kurmawa bayan da hukumar Hisba ta kama ta bisa zargin nuna rashin da'a a yunkurin jefa 'yan mata cikin karuwanci. Kotun da yi ta nemi a tsare 'yar TikTok ɗin ne har zuwa ranar Laraba 27 ga watan Fabrairu, sai dai bayanai na cewa an bayar da belinta, lamarin da ya fusata wasu al'ummar a jihar Kano. Mutane da dama a shafukan sada zumunta sun yi ta bayyana ra'ayoyinsu kan yadda ake cewa Murja Ibrahim Kunya ta samu beli duk da cewa kotu ta buƙaci a tsare ta har ranar Laraba. Jaridar Daily Trust ta rawaito kakakin kotun Muzammil Ado Ibrahim Fage na cewa bai san da faruwar lamarin ba, ya ce mun kuma ji cewa an sake ta daga gidan yari. Alƙalin kotun ya ce zai yanke shawara kan ko ya ba da belinta ko a'a a ranar 20 ga watan Fabrairu. Ba mu san abin da ya faru ba za mu iya sauya abin da ya faru a kotu ba, musamman ma kan wannan batun yarinyar da ba wannan ne karo na farko ba. A nashi ɓangaren mai magana da yawun hukumar gidan gyaran hali Musbahu Ƙofar Nasarawa ya ce an sake ta ne bayan samun umarni daga kotu. Ya ce hukumar gidan gyaran hali na tafiya ne bisa tsarin doka kuma tana aiki ne kamar banki, takardu ke shigar da kai irin takardun kuma ke fitar da kai. Dole ne alƙali ya sa hannu a tura ka a gidan gyari. Hakanan idan za a sake ka kan batun Murja, babu wanda ya tsere daga gidan yari. Idan ka hau katanga a ƙoƙarin tserewa, daidai yake da a ɗauki matakin harbe mutum, kuma muna da ƙofofi da jami'ai ke tsaron su. Wani jami'i a hukumar Hisba da ke Kano wanda ya nemi a sakaye sunansa ya ce lamarin ba zai shafi ayyukan jami'ansu ba saboda za su naɗe hannu ba a yaƙi baɗala a jihar Kano. Tuhumar da ake yi wa Murja a wata tattaunawa manema labarai bayan kama 'yar TikTok ɗin, kwamandan Hisban jihar Kano Sheikh Aminu Daurawa ya ce tuhume-tuhumen da ake yi wa Murja Kunya sun haɗa da razana al'umma, ayyukan baɗala, tayar da hatsaniya, tayar da hankalin al'umma, kawo ɓata gari cikin unguwa, ikirarin cewa ita ce shugaban karuwai da 'yan kwalta. Mu dai fatan mu anan shine Ubangiji Allah ka shirya zuri'ar mu, Ubangiji Allah ka taimaki al'ummar mu, Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.